Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Yan uwa, kamar yadda kuka sani, wannan YouTube channel namu mai albarka ya kasance yana kawo muku abubuwa da suka danganci bangaren technology, wato bangaren abubuwan da suka danganci kimiyya da fasaha na zamani. Sannan kuma akwai update kala-kala waɗanda suna fitowa yau da kullum. So wannan channel tamu dai har yanzu bata yi ƙasa a kuya ba, ta kasance tana kawo muku abubuwan da za ku iya amfani da su a wayar ku ta Android, sannan kuma za ku iya amfani da su a wato har a cikin computer da sauran abubuwa daban-daban. So okay, a yau bidiyon mu kuma na yau abinda muka kawo muku zamu nuna muku a yau shine yadda za ku yi uploading din video akan YouTube channel naku. So wannan abu ne mai sauki amma kuma mai wahala ga wanda bai sani ba, kuma in ce ga wanda bai iya ba, domin har yanzu zaka ga cewar wasu akwai tsofaffin YouTubers waɗanda zaka ga cewar ba san ta yaya za su je su dora wato asalin bidiyon su ingantacce, su uploading din su, su je su dora shi akan YouTube channel din su ba. Okay, to ta yaya zaka yi uploading din bidiyon ka a wato YouTube channel ɗinka? Wani daman aka yi magana uploading, mutum ya kasance shi yana da YouTube channel ne tashi wacce a wato zai ringa dora mata fina-finai, ko kuma wanda yake dora mata fina-finai. Okay, so hanyar da zaka dora mata fina-finai kai tsaye shine, wani daman ka kasance kana da YouTube ɗinka kamar haka. So zaka shiga cikin YouTube channel ɗinka ne. Okay, bari mu dan kunna data. Zaka shiga cikin YouTube channel ɗinka ne kamar haka. I'm sorry. Okay, zaka shiga cikin YouTube ɗinka ne kamar haka. Bari mu bari yanzu ya bude mana. Okay. Madalla, idan wannan shine zon ku na farko cikin wannan channel namu mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe. Sannan bidiyon mu da kuna kalla, ku daure ku danna alamar like akai, domin shine zai ba mu damar ƙwarin gwiwar ganin cewar abubuwan da muke dora muku suna burge ku sosai har mu samu damar kawo muku wasu. Okay, zaka kamar yadda YouTube ya bude mana haka, kai tsaye zaka danna kan wannan alamar logon channel ɗinka ne kamar haka. Okay, so idan ya bude maka, gashi nan zaka zo ka danna kan your channel ɗin nan kamar haka. Okay, to kamar yadda kuke gani, gashi nan ya kawo ka kan channel ɗinka. So kai tsaye abinda zaka yi anan sai ka zo ka danna kan plus ɗin nan, na nan ƙasa yadda zaka uploading. Okay, idan ya bude maka, gashi nan in short zaka yi creating, ko kuma full video zaka yi, ko kuma live zaka yi da mutane. To gashi nan, so yanzu anan gurin abinda zaka yi sai ka danna kan upload a video, tunda mu full video zamu dora kamar haka. Okay, so yanzu kai tsaye gashi nan ya tafi ya kai mu cikin wato kan memory na kan waya mu, kan profile ɗin mu kenan. So sai mu dauki bidiyon da muna so zamu dora yanzu akan YouTube kamar haka. So yanzu abinda zamu yi, sai mu dauki wannan bidiyon na farko mu kaddara shi zamu dora akan YouTube ɗin mu. Okay, bari mu danna shi kai tsaye. So gashi nan zai zo, mu danyi test ɗinsa mu ga shine muke so mu dora. Yes, wannan shine yadda sai ka dora kamar haka. Okay, to kamar yadda kuke gani, zaka je ka nemo thumbnail, idan ba wannan kake da buƙatar ba, ka danna kan screen ɗin wayar daidai kan bidiyon kamar haka. Sai ka je ka ɗauko wani bidiyon thumbnail ɗin da daban, to amma mu tunda mu da shi zamu amfani, sai ka ɗauki kamar wannan misali kamar haka. So already kun ga tunda. Okay, so gadra wannan shine thumbnail ɗin da yadda za, wannan shine yadda zaka bawa mutane damar daukar bidiyon ka a creative command. Wato ana nufin yadda zaka wato je ka bawa mutane damar daukar bidiyon ka su dora akan YouTube channel ɗinsu ba tare da an samu su copyright ba. Okay, to sai ka danna kan don ɗin nan, misali ya riga ya mana. So anan ƙasa abinda zaka sa, gashi nan abinda ake nufi da title, zaka iya sa abinda ka sa a can, misali yadda idan mutane sun yi searching ɗin shi wannan abun kai tsaye, ko a ina suke zai iya kawo su kan shi kai tsaye. To wannan title ɗin yanzu misali bari mu sa kamar haka, yadda zaka bawa mutane damar
damar daukar bidiyon ka dora a channel din su okay so gashi nan to idan ka danna sai ka fito kamar haka so kai sai idan ka zo nan ga kasa nan inda aka sa description din nan so shi ma sai ka danna cikin sa kamar yadda kuke gani kamar haka so idan ka zo sai ka danna kan wannan description din sai ka danna kamar haka so idan ka danna kan description din nan nan abu ne description ne kamar wannan tagin ne wanda yake cewa zaka debo sunayen abubuwan da aka fi sitein a cikin neto ko google ko youtube da sauransu sai ka dora so already nan gurin abin da zaka yi sai ka dan rubuta abu misali kamar please subscribe sai ka dan sauko kasa haka kadan idan ka sauko kasa kamar yadda kake gani haka so kai tsaye sai ka dan rubuta sunayen channel sai ne ko abubuwan da ka san ana tag so yanzu dai already mun muna da namu yanzu misali bari mu dora kan wannan din nan kamar yadda kuke gani mu paste din sa tunda mun ajiye shi ma clipboard din mu wannan shine tagin din kamar yadda kuke gani so ana abubuwan da ake so ka sa ra'ayinka ne zaka sa adadin yadda kake so sannan kuma limit din abin da suke so ka sa shine kamar words kamar guda 2500 to gashi mun sa guda 4888 okay so idan ka tashi sai ka fito baya kamar haka idan ka fito sai ka zo sai ka shiga next din nan gashi nan a sama okay to idan ka zo zaka yi uploading din sakar ka danna ana dayan nan ko na biyan nan to zama dai ka iya danna shi ana biyan nan so amma me zaka iya dawowa kuma kan na ukun nan ka danna shi kamar haka idan ka tashi sai ka danna shi akan wannan na karshen so idan ka tashi sai ka zo ka danna kan wannan uploading din da kake gani kamar haka to idan ka danna shi akan wannan uploading din so gashi nan zaka ga gashi nan bidiyon ka yana ta tafiya so sai ka shiga zaka iya shiga manage videos din nan domin ganin yanayin yadda yake tafiya kenan okay so idan ka tsaya ka duba gashi nan 10, 13, 15, 20 da something so haka ne zai ta irga yana tafiya Allah kar ku manta da danna mana subscribe a cikin sanin din mu domin da kuma danna alamar like akan dukkan bidiyon mu domin hakan yana ƙara ba mu ƙwarin gwiwar kawo muku fina-finai akan wato wannan channel din namu mai albarka okay gashi nan za ku ga yana uploading okay gashi nan za ku ga yana tafiya wannan ita ce hanya mai sauki da ka bi ka ringa uploading din bidiyon ka kuma bidiyon ka ya yada ko ina ya ringa tafiya duk inda aka shiga za a ringa ganin shi sosai okay gashi nan yana process to kamar yadda kuke gani gashi nan ya rubuta ready to watch a yanzu ko ina ka je zaka iya kallon wannan bidiyon kenan so kai sai sai ka zo nan ka dan danna kan uploading din nan kamar yadda kake gani so zaka ga gashi nan ya kawo ka cikin jadawalin fina-finan ka kamar yadda kuke gani gashi ya kawo ka cikin jadawalin fina-finan ka so wannan ita ce hanyar da aka bi ka uploading din bidiyon ka mun gode sosai da Allah kar ku danna kar ku manta da danna mana alamar subscribe ku kuma saurare mu a cikin wasu fina-finan namu na gaba da muke kawo muku a cikin wannan sanin kuma muna fatan za ku kasance da mu a